Cakwakiya wannan matar ta shigo banki sannan ta samu manaja ta ce nuna mata lokarta saboda za ta yi ajiya. Sai manajan ya bude mata lokarta sannan ya fita. Sai kawai ta saka wata hita a cikin lokan nan tata sannan ta rufe. A ta daga waje ɗaya daga cikin yaranta ya karbi siginal sai ya kunna hitan nan da ta sa a cikin lokan nan sai ta fara zafi. Matan nan sai ta ɗauko fida saboda za ta shayar da yarta. Sai ta ce manajan nan ya dan bude mata fidan nan saboda ta shayar da yarta. Manajan nan yana damƙar fidan nan kawai sai ya ji wani abu ya kona mishi hannu, ashe sun shafa wani chemical wanda zai lalata tamfirin din wannan manajan. Tamfirin din shi gaba ɗaya ya lalace, yanzu ba zai iya buɗe ɗakin lokan nan ba. Haka suka samu suka fito tare da matan nan daga ɗakin loka. Bayan sun fito daga ɗakin lokan nan sai security bankin nan suka lura da cewa a ɗakin nan fa na loka akwai wani abu wanda ya zafi sosai a ciki. To su waɗannan security din sun yi tunanin an bar wani ne a cikin ɗakin nan. Ana cikin haka sai ɗaya daga cikin barayin nan ya yi tsalle daga saman benen nan sannan ya sa musu wata na'ura wadda za su samu damar yin hakin ɗin ɗakin security ɗin nan. Sai wannan ya samu dama ya haɗa wani jariri 3D sannan suka saka shi a ɗakin loka ɗin nan, ya nuna wa inan security ɗin kamar an manta jaririn matan nan ne a cikin wannan ɗakin loka ɗin. Ga jaririn nan an saka shi yana ta yawo a cikin ɗakin lokan nan. Sai kawai wannan security ya ce a sanar da matan nan ta bar jaririn tafi a cikin ɗakin loka. Sai kawai ta yi acting kamar dama ta zo da wani jariri. Manajan nan ya rikice ya tafi zai buɗe lokan nan saboda a ɗauko mata jaririnta, amma sai dai tamfirin ɗin shi ya daina aiki, ɗakin nan ya ki buɗewa, ya rasa me ke faruwa. Manajan nan ya san hanya ɗaya ce da za a iya taimakon ɗan nan nata, ya ce a wargaza tsaron bankin nan gaba ɗaya saboda ƙofar nan ta buɗe a samu a ciro mata ɗanta. Su kuma ɓarayin nan sai suka samu dama da aka wargaza tsaron bankin nan suka samu suka matso domin su aiwatar da satar da suka zo yi. A ta ɓangaren mutanen bankin nan kuma gaba ɗaya hankalinsu ya tashi saboda kar su je ɗan matan nan ya mutu a cikin ɗakin lokan nan. Su kuma ɓarayin nan sai suka zo suka samu ta bayan bankin nan suka sa wani chemical wanda zai fasa musu kofar nan, sannan suka saka wata na'ura suka matsa gefe. Sai kawai suka danna remote gaba ɗaya ɗakin lokan nan suka fasa kofa, sannan suka shiga cikin wannan ɗakin lokar suka lalubo lokar da suke nema su saci abin da za su sata. Suna zuwa daidai lokar da suke so su buɗe sai suka jona computer su da za ta yi musu hacking ɗin password ɗin wannan lokar su samu dama su buɗe lokar nan. Aiko cikin sauki suka buɗe wannan lokar, sannan suka sace wannan katin wanda ya kai biliyoyin daloli, sannan suka kama hanya suka fita suna ta shewa suna munna sun yi nasara. Cikin su har da matan nan da ta yaudari manajan bankin nan, sun tatake bankin nan sannan sun zo sun cika lokaci da kuɗaɗe da abubuwan da suka sato, sannan suka ce ba za su tafi wata ƙasa saboda su je su ji daɗin rayuwarsu. To Allah ya sa mu dace, fatan mu dai Allah ya raba mu da cin haramun. Ku sa mana amin a comment section.